Mufti Dangoma TV. Magashi ba yara wallahi abu. Salamu alaikum danku. Salamu alaikum danku. Gon bala gobar. Ana zuwa. Assalamu alaikum. Wallahi tun kamar lafiya. Wallahi. Bana da yawa. Alhamdulillah. Ya garin to? Wallahi. Allah wata alfarma ne shi ma ban sani ko zaka yi ne. Wallahi jiya ne an dan yi bugun kwano ka gane? To kwano ne ban iya ba. An dan raga wasu irin kwallo uku ne zuwa hudu za su yi da aikin. To da Allah shi ne nake neman jiya na ji hadarin da aka yi. Na ji kamar kwanon ka ya tashi. Da Allah in babu damuwa ka dan shiga ciki ka fito min da kwano da gona nan. Zai yi da aikin. Ba ma tsara ana zuwa. Kai da kirki wallahi. Amma sai ka je ka ta aikin ma za ka dawo alama wannan abu wannan